Assalamualaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu na yau. Darasinmu na yau za mu yi shi ne akan emergency. Emergency da muka sani a cikin kowace waya mai ƙirar Android. In muka sa wayoyin mu a ƙasa muna ganin an rubuta emergency. Tabbas emergency yana da matuƙar muhimmanci. Ku kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin gane muhimmancin emergency. Kar ku manta da alamar subscribe da share da like ku tura wa abokanku. Mun gode. Barkanmu da dawowa. So kamar yadda muka gani nan fuskar wayata ne a yayin da take a cikin ki. Misali gashi nan wurin sa security, to a ƙasa gashi nan an rubuta emergency kamar haka. Kowace waya bari mu taɓa shi. So ga emergency information nan. So wannan emergency information shi za mu tattaɓa kamar haka. Zai kawo mu no information about the phone ana. So sai mu taɓa alamar fence ɗin nan kamar yadda kuka ga na zagaye ta haka kamar haka. A alamar fence gashi nan zai nuna mu cire key. Sai mu cire security da ainihin wayar mu take amfani da shi. Sai mu cire, bari in cire key na kamar haka. Gashi nan na cire. Gashi nan ya ce emergency information, edit information, add contacts. A saman add contacts ga ya ce emergency contact. So emergency information shine mutum zai cike bayanan lafiyar shi. Muhimmancin shi emergency information kenan. Emergency contact kuma yanda za a kira dan uwanmu da wuri yayin da matsala ta faru da mu. So bari mu cike emergency information kamar haka. So gashi nan mun shigo sun rubuta medical information. Gashi nan mu taɓa name, misali bari mu sa El Faruk akan name kamar haka. So ga address nan bari in sa Kano. Ga blood type launin jini O+. Ga allergies cutar da take yawan damun mutum, misali ciwon kai. So ga medications na maganin da mutum yake sha ya samu relief, misali bari mu gwada da Sudrex na. So ga organ donor, shin mutum ya taba rasa wani sassa na jikin shi ko ya taba bada odar shaka ko wani abu da ya danganci lafiya? Ban taba ba, bari in taba no. So ga medical notes na, sai mutum ya rubuta bayanan likita akan alamar bayanan lafiyar shi wanda likita ya san da shi ko wanda za a iya gani a san a matsayin da yake. Misali ga shi na shortcut sai in taba OK. So ta haka mun cike medical information. Sai mu zo mu taba contact kenan. Yanzu ga yana duk abubuwan da na cike ga suna. Sai mu taba add contact, yanda zan samu lambobin yan uwana na kusa wanda za su taimaka min. Misali bari in cike babana kamar haka. Na rubuta babana ga number sana. Bari in ƙara taba add contact in tabo akwai ƙanina. To shi ma gashi nan na taba ƙanina. Bari in ƙara taba add contact akwai abokina. Shi ma kamar haka abokina. Bari in ƙara taba akwai maƙocina. Mu sa lambobin da yawa saboda a yayin da aka kira mutum ɗaya ba a samu ba, in an kira wani za a samu. Yana da matuƙar muhimmanci mu sa lambobi da yawa saboda muhimmancinsu. Gashi nan shi ma mun gama sa number kamar hudun nan ta isa, mutum zai iya sa ko nawa ne. To ta haka mun cike emergency information, mun cike emergency contact. Gashi nan gaba ɗaya mun cike. To ta yaya za a gansu? Sai mu taɓa wannan back ɗin kamar haka. Gashi nan information na bayanan lafiya gashi nan. Na contact kuma na kiran waya gashi nan kamar haka. Bari in taɓa contact, kun gan shi babana, ƙanina, abokina, maƙocina. So mutum yana kilikin ya taɓa wannan, to duk waɗannan information ɗin za su fito akan sikirin ɗin wayar. Ta haka za mu cike emergency. Kar ku manta da alamar subscribe da share da like da turawa abokanku domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.